Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwaratayen Crypto. A yau ma dai kamar kullum mun zo mu ci wannan miliyan 2 ta MEME combo wanda ake tapping wasu ɓangarori a kan screen ɗin MEME. So kamar yadda kuke gani yanzu ina cikin wannan MEME ɗina, sannan abin da ake shi ne na yau za ka taɓa saman kan shi teddy ɗin, sai kuma kan shi, sai kuma ƙasa sau biyu. So za ka yi shi a wani salo na wannan pattern ɗin, bari in nuna muku yadda hoton yake. Ok, kun ga yadda hoton yake ko? Saman kan shi, sannan sai kan shi, sai kuma ƙasa sau biyu. To abin da za ku yi kenan. So bari mu je mu gwada. Saman kan shi, sai kan shi, sai ƙasa sau biyu. So za ka ɗan bashi 'yan sakanni ka gani. Za mu ƙara gwadawa. Saman kan shi, ƙasa sau biyu. Ok, to kamar yadda kuke gani kun ga gashi nan an bani wannan reward ɗin. So ka yi ƙoƙari ka ga kayi daidai, saboda in dai kayi daidai za a baka. Sannan kamar yadda kuka sani a screen ɗin wayan ko kuma level na wayoyin mutane yana canzawa. Wani lokacin idan ya kasance ba a wannan level ɗin kake ba, to ba zai zama lalle a tsakiya ba. Ina fata kun gane. Yana iya zama a ɗan gefen nan. So madadin kamar nawa 1, 2, 3, 4, kai naka yana iya zama 1, 2, let's say 3, 4 a gefe. So kamar level 3 na jiya mun gani cewa madadin haka da muke sama da ƙasa da sama, to shi sai dai kai sama da gefe ta sama. So yana iya canzawa. In mun samu wannan canjin, insha Allah za mu sanar a group, za mu kawo sabon. Idan akwai wani abu gane ba, kuma magana a ƙarƙashin bidiyon nan, ko kuma a WhatsApp ɗinmu ko kuma Telegram namu, insha Allah za mu kamsa da wurin sai an jima. Mu gode.